dan arziki gidan sutura. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ranki daɗe hajjajin. Tare da kai. Baya goyon marayu. Sannu. A zauna. Kuna iya zama. Sannu ba ta jafa wasu ƙarfi kasu sai a hankali. Wannan rize. To ta ce muku sannun ku da zuwa. To yau mu sannu ba. Sannu. Ita mai tawa kina dan manganin na kina amsa kina kuma ganin naki abinda da ƙarya daga su dikin wasu mana. Bonjour, j'espère que vous allez bien. Ta ce tabarkalla kyawawa ne ko tabarkalla ku ne can kasar wajen za ku yi kyau. Allahu akbar. Allahu akbar kabira. To sai ku biya nan abubuwan naku tukunna wannan na kansu ne akan okay. حاشا لله الحمد لله الذي خلق هذا البنت يا ليلى وجعل هذا البنت من الاجمل. ايوه نعم ايوه. to tana cewa ku faɗi bangan da kai ba fara ta ce. To ba matsala dama ni tafiya nake so zan yi saboda gaskiya zaman garin nan ya ci abubuwa